جاني قبل البرايا وبوش كل الجناني غزل بايانك يا شمس البلاد شوقا باوانك وانا دا ساموالك كيشودي زوجي عطا دايدا بقانك ونالك سوساي باكا دامبا Baya kai mun baya baya ciki na kai ta gudi bani sirrin san ka karfafa zuciya ta karna fadi shewu kai min ka sani ba na bidayen ba ga kai ba Na tuki sanda daga na so na tuka bani siri yaban alrada na so ina saka dan yaban da kai wa annabi wanda ba zai adadi ba Saduwa ke saduwa wa zai shakka Saduwar mai saduwa yau shugaba shine baka Sada ruhi na da kai ba dan abin da nazo da shi ba sawa nakika nabina kuma sallama komai kazaitar zana dauka kana da tafiyar maza ne banda kai ba za su kai ba taimako da zuwan ka kanko waye waye din sai na dare kayar da kawai gari tilas ya waye shewu kai ne safiya da daren ko da ban fada ba wata cika ne da kai kai bulbulubi abuwar ka nake bida ya shehu dauke min jabi na da kai dan ban da kai ni shehu ban gano bane ba cikin ta zance ne na furta nafsina neman ta cimmani ya mura duka karkafe ta ga ka ka zo gashi ka tafi gashi ban yi ido da kai ba ai
bari fadin sunan ka mun gode wa Allah ya yi zuhuri gaba mai kyautar bajin ta shi yake yi ta kari san nabin so dole ne ba za mu so mai ja da kai ba wanda bai tabakin ka yau ba shi maza je ke barka mun yi shuka muri har mun yi mai maya cikin shi mai rabo shi ne ke kaunar ka ba mara shirbo ba shi dan sunan sakirdu kai ko mai shugaba ne alabiya budubul baridi san mako bai sa samu shi jiya bai kai ga nau ba kusa har na nesa na sani ka san da ni dan baba tun kusa babu nesa shewu tai maki dan ina ya wanda bai manta da kai ba bai ka yanki shewu na warke ka sa kowa ya raban ma ya warke sai sir Ahmad Ali da bai komai ba da kai ba bai tukan ka ya kata baba ban kamalar so da ka baiwa a ti kwadon da haiba ba mu karbar duk abin da muradu bai nuni da shi ba shire in dan fada ko da kalilan ban gani bai na bukatar in gani amma da mama ni da yaya na da mata na ba za mu kishe wasan ba kowa ke cikin mu assalamu alaikum ya zatin da ya koye cikin mu godiya tilas ga wanda ya so ka bai maka kishi ya ba mu mun ci mi jane da shi tun kai jalis ga
mun karba cikin sufar biyayya mun batan hanya ba yadda sansane muka gana hanya sansane yasa sufar mu da shi ba ma yarraba ba inna ni kablal wala ya ubu shugulal jidali ka bamu dan nazari ya shee abdul kadir aji tausayi mu dan yahu za ba mu komai ba a sifar shan wuya ba inna ni kablal wala ya ubu shugulal jidali kan kuskure inna ka gyara dan na dan duma dan na fito tin da mun gode ka kara dan sirri Ilyas gobir wanda bai ma kishiya ba inna ni kablal wala ya ubu shugulal jidali sani a gausi a kore min larura to sa taren yan siya ka kusar da haske yan tijara bani faira bani naira shehu ba wai yan kadan ba inna ni kablal wala ya ubu shugulal jidali lafiya gure abin ki kar ya gani dan jazuli dan tamamin lahi inna kira ka jini dan bati jane da bai taba ja da baya cikin kasan ba inna ni kablal wala ya ubu shugulal jidali ni a cikin jarin maso suna na fari tambari sarki ake makani shi aka waki rari dan na ba tsarin ka sa in girmu gonin masu gori abuwar ka ka dinga yi mana ba da daukar lokaci ba inna ni kablal wala ya ubu shugulal jidali bashi baya na karaya shehu sani cikin zuriya yanka yaya yayina dan asan dam shehu samakiya ba za su taranga ba inna ni kablal wala ya ubu shugulal jidali su komai ya murada kyautata min rayuwarsu cewa abdurrahman dukkan bukatu na yi biya su yayi min hidima ka yi masa ba da daukar lokaci ba inna ni kablal wala ya ubu shugulal jidali zamto balidi na ga mamma uba ga mamma da makiya ke yi wa kaidi she uban kan bin ya banda ba za ka ba wani madiri ba
bara ya ubu shugul jinani.